idan kawa Allah laifi ɗaya tak wallahi ba zai yafe maka ba, shine in ka mutu kana shirka. Da haka mafi munin laifin da ɗan adam zai wa Allah shine yayi shirka kuma ya mutu bai tuba ba. Mafi girman abin da zaka bauta wa Allah da shi shine tauhidi, mafi munin abin da zaka saba Allah da shi shine shirka. Sannan mafi abin da ke lalata mutum kam a duniya shine bid'a. Mafi girman abin da yake gyara ɗan adam a duniya shine sunna. Don haka idan Allah ya haɗa maka sunna da tauhidi, tauhidi da sunna, to ka kama tafarkin tsira. Duk mutumin da ya haɗa shirka da bid'a to yayi asarar duniya, yayi asarar lahira. Shirka ta ɓata maka lahira, bid'a ta ɓata maka duniya da lahira. Don haka babu ibada mafi girma kamar tauhidi, babu laifi mafi girma kamar shirka. Kuma Allah ta'ala yayi adalci da ya ce in an yi shirka ba zai yafe ba. In an yi shirka aka mutu ba a tuba ba, ba zai yafe ba.